Wai na uganka Sagire tela ne. Baya. Kullum baya ne. Wallahi gaji gurin keken sa nan ma baya. Wata daya saura wata daya ga azumi na ka dinki kai ma da kanka ka sani kullum nazo baya. Kai isa kai ina uganka Sagire tela. Sagiru baya. Kamar ya baya na kakkare na mun a hankali mana dan azumi yana saura wata daya na kawo. Ya ake cika dauki daya dau daya. Wai me zamu dauka? Ya dinkin mana. Wai ka dauki wancan wannan ni hakan da reto sai na. Kuma sai na hada da shaddan nan. Kai riya ne wallahi. Shaddan ka. Ni na ce maka ba na shagon nan, ni na ce ma ba na shagon nan. Haka ya faɗa mai. Kai ka ce mana baya shagon nan. Haka ji. Ina can fa ne bacci ba kayan dinki bai zo ba. Ka ce ba na nan. Ba wannan ya kawo mu ba kayan mu. Kayan mu sai gobe. Sai ku ban kamar ya. Ba ni shaddan. Ba a ba da shaddan ba. Wai ni ga. Ba a ba da shaddan. Ba a ba da shaddan. Ba a ba da shaddan. Waye Sagire tela a nan wajen? Gashi nan wannan